Baba ka sani a wani bakon al'amari da aka zo man da shi a gidan mu. Wallahi. An tilasta min cewa dole sai na nemi mata da zan aura. Kuma ka san matan ne na yanzu ƙarya ta yi musu yawa. Baka san wani abu sai ka tashi neman matan da kake so ta aure za ka sha wahala. Za ka dinga fuskantar kalubale kala-kala. Wannan haka yake. Wallahi. Matan ne yanzu sai a hankali. Rayuwar ce ka san ta zama yadda ta zama. So amma duk da haka dai kai kokari. Muna nan muna bincike. Sai Allah ya tabbatar da alkhairi. Assalamu alaikum. Sannunku. Ga gida a yau. Da Allah wurin ka na zo. An ba damuwa minti ɗaya. Yace ba dama ina jin ki. Aron waya ka za ka. Aron waya? Yace ba damu. Ga nan ba na. Nan banki? Ka kira ni za mu yi magana. Kuma ya nan banki? Nan ba na. Ai ban san ki ba bai Allah. In ka kira ni za mu yi magana za ka sani. No, kawai duk magana da za ki magana ki kada ki wani damu duk ɗayan ne ni da wannan. To shi ke da. Na ma ina son ka. Ban ji ba. Ina son ka. Amma ya kina so? Kawai kama. No, ba na soyayya gaskiya sai sa kar da maki kariya. So, saboda kin ga ba daɗi sai maki na yi accepting ɗinki. Ko ba gaskiya ba? I'm so sorry. Ya abinci na dama akwai irin wa'annan na hannun aure suke mana wahala. Ai, bros, manta da su wannan duk irin na bakin titin nan ne, ka gane? Raɗaɗin da ke wazo ta azaba, ita kaɗai ɗauke da shi. Duk ɗan adam na kan jarabta, mai imani shi zai rike ta. Allah bai zalunci ko